Sayar Usman wanda aka fi sani da Digital Farmer. So mafi yawanci gaskiya abin da yake faruwa na karyewar farashin kayan abinci da kuma rashin standard farashi a yanayin kasuwanninmu na Najeriya a yanzu shine abinci da ake shigo da shi daga kasashen waje. So akan shigo da ton da yawa na masara, shinkafa da sauransu wa'anda idan mu wanda muka noma a nan zai zama farashin su yayi ƙasa sosai. Babban abin da ya sa kayan abinci suka sauki kenan a daidai wannan lokacin. So kuma ba rashin saukin ne ba masu ba, kowa a Najeriya da mai ci da mai siyarwa da mai kasuwancin shi duka in dai al'umma ce a gaban shi zai yi kokarin Allah ya sa abinci ya sauko. So amma akwai wani abu guda daya, farming input misali taki, maganin feshi, maganin kwari da sauransu kuma su basu sauko ba. Wannan ya sa da yawa daga cikin manoma sun tsorata da harkar noma, sun tsorata, wasu wanda suke yin ninkin ba ninkin sun rage saboda yanayin da suke tunanin za a iya fuskanta nan gaba. So amma abin da muke fatar shine gwamnati da masu faɗa aji da al'umma gabaki daya kowa ya sani akan cewa shi fa noma dole ne sai an yi shi. In dai mutum yana so ya ci abinci, in dai ƙasa za ta zauna standard, ina jin a duk duniya ƙasar da ba sa shiga da abinci ƙasarsu ƙasa guda ɗaya ce. Shigo da abinci ba shine matsala ba, amma farming input shine matsala. Na farko modern facilities na noma misali tractor da sauransu gabaki ɗaya yanzu duk local noma har yanzu muke ba ma modern farming, abin da ya shafi abin da ake cewa precision farming ko kuma precision agriculture, wanda za a waye gari ina nan ba sai na buƙaci na zo ba, kawai machineries zan yi operating su min noma ko kuma su yi aikin da ya kamata su yi. Misali farming input sun yi tsada, misali takin zamani nawa muke siyan taki a yanzu, ka zo ka siya taki naira 45,000 50,000. So abin da zaka samu ba zai kai ga in ka kwatanta da abin da kake yi. So za ga wani lokacin an waye gari kawai ka zauna haka za ka ga abin ya zama kankan, wani lokacin kuma sheme sai ya zama balance. Mafi yawancin kuma matasa kamar ni wanda abin da yake hana su yin noma shine jari. Wasu sun yi karatu na zamani amma babu jarin farawa ko kuma babu jarin ko kuma babu access land. Gwamnati ta yanka guraren da take ganin babu abin nan. So amma babban matsala ta gaba a Najeriya da abin da yake kawo matsala irin wannan shine rashin tsaro. Mafiya yawan manyan guraren da ya kamata a yi noma na gaske wanda za a noma buhu 100,000 kaza, so babu tsaro a gurin. So wannan shine ke ɗaya daga cikin abin da yake bada matsala a harkar noma. Na farko kamar yadda na yi magana, rashin isassun kayan aiki. Na biyu rashin tallafin manoma. Akan ce an ba da taki, so amma ba ma ganin shi sai dai mu siya. Akan ce an ba da tallafi amma ba ma ganin shi sai dai a siya. Mafiya yawancin manoma ba wani zurfin karatu suka yi da za su ce dole sai sun cike abu online kaza da kaza da sauransu. So waɗanda za su yi guiding ɗinsu ma wani lokacin tashin hankali ne. So da haka nake ƙara ba manoma shawara da duk masu faɗa a jima, farming input sun yi tsada. In muka ce kuma za mu koma wa noman da ake cewa noman ke sinadarai shine chemical free farming, so shi kuma baya bada yield da yawa saboda duk inda yake akwai yawan mutane akwai yawan mai bukata ta abinci.